Ya kai? Wannan. Gidan nan kace kai wannan yarinya. Wace kenan? Wannan yarinya ce. Haka nan. To jaka, nagode. Waye ke neman yata waye? Kai ne? Kai yanzu kana ɗan turawa ka zo What happened? It's normal. Normal. I just don't forget it coin. Hey! Try not to. Malha. Ni zan kira ma'aikata, ni zan kira ma'aikata. Walha, normal. Zagi. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shirye. An fara Hausa TV.